zuwa ne nan na ji an zo an ce min ke ce likitan corona. Kuma ina kyauta da tsammanin daga to ina da wannan cutar da domin na same ki na ji menene alamomin kamuwa cutar corona. Gaskiya ne ni ce likitan corona. Alamomin kamuwa da cutar corona yana da yawa. Gaskiya ne. Amma yanzu kaman da wacce ne. Yawwa. Yawan tafiya kana so daidai kadai. Alamomin na ka kamu. Kai ba mahaukaci ba kana so. Kana tafiya kuma kamar ana ingiza ka. Kai ba kana tafiya kana jin kamar ana janka. Yawwa. To corona ce ya. Kai ba sa mai. Yawwa. Mai gaddama ba kenan. Yawwa. Sannan kuma yawan cin abinci ma kana. Yawan shan ruwa kana da corona ka kwanta bacci. Ka fara mafarke to shi ma alamomin da fatayya nan da fatayya. Haba dakta. Zubi na je gani gaba daya. Zubi na je gani. Kin dauko zubi na tsari na. Yi wani ɗan da ka ɗauko na mutum ne wanda idan bai da ko sisi talauci ya maka yawa ya maka kakatutu kana tafiya za ka ji kamar ana kiran. Yanzu ma na ga alamar talaucin ya dame ka. In ba dan haka ba